ba shi ne bane ko ne wani su ne abu da nake gaya ma sai na zama ba waki bane amma nan hanyar shi ne na wucewa ai kullun shi ne go shi kewa yana da yan mata sosai yaron ya yi kuɗi sosai fiye da yadda wani lokaci sosai amma kuma ba waki bane ko dai ya je gaya min ne amma ba gaskiya ba saboda ba gani abinda baka gani ba ka ga baka gaskata ba yaron ba waki bane ma gashi na Hi guys. Abana. Ah, star boy. Kace kana yin yanzu ya magana kai. Yare ne wallahi. Star boy. Star boy. Kana jin dadi ba? Ina son da yake star boy. Kana jin dadi ba? Wallahi Allah. Ko Abuja ne? Abuja kai. Ina so zan tambaye ka wannan labari. Na dade ban gamba ma da wallahi. Ne ban. Ya wannan yarinyan naka. Itinkin nan. Ah, ha ba mu. Kai. Yarinyan nan ta Abuja ba nake magana. Kuma itinkin ne. Ba Allah aranta munafuka ne aka ce an samu Qur'ani aure har ma an samu na munafuka ne ai ni tun daga ranar cikin mun akuyanci na ganta da wannan akuya tun daga nan nan wallahi na tirka alai akuya kuma dan akuya dan tun sai da hira dai to wallahi ban sani ba kula ni yan gura ubare ko ni ne kai kai akwai labari ba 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 musha baba laba eh ina jin wallahi na baka labarin cin da farkon shi kai na rantsa da Allah to ai wannan ba labarin da aka bambance ciwo na ta hanya wallahi an samu matsala ciwon kan arzikin ba na banban okay kana jina ina so ina saurara ina je wani gari eh wallahi gaskiya fara da naje wani gari baba a ni ai na zan ba ka gari ai ya mana da naga wata kaza eh kaza ina ji kaza dai kaza kaza wannan wacce kaza dai ta fi girman sa kaza kaza ta fi girman kaza ba akuya ba kaza wallahi kaza ne ta fi girman sa ta fi girman sa kaza kazan ina zuwa kaza eh ashe ita kazan aljina ne kura ne zaki ne furi ne ban sani ba ka san me baro ina jin ka cinye mutanen gari kaka ku wallahi wa inna ilaihi raji'un kazan waje ina jin ka ne ina zuwa da naje da neman ta haka a gane ne kana neman ta haka ina mata ka san me baro kawai sai ka tajiya ta gudu kawai ta gudu ta gudu kaza ta gudu kazan kaji tsoron ka ne ko kwade Kurani ni ko zaki ne ni ko dabba ni ban san a me naje mata ba amma ina zuwa ne ko ta biyo ta gudu ta gudu ta gudu ka ci kuwa ka na ci kuwa gaskiya wallahi shi ne ko za ka yi na Allah ba ka